Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo muku sabon bidiyo kamar yadda na yi bayani a baya. Zan kawo bidiyo akan yadda mutum zai mining a cikin WowEnd, wanda kun san cewa wallet ce wanda ake mining a cikinta. To da farko abin da mutum zai yi shi ne, bayan ka yi downloading ɗinta ka sauke ta akan wayanka, akwai bidiyoyi da na yi da yawa akan yadda ake buɗewa da yadda ake komai da komai a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Za ka iya bibiya ka kalli sauran bidiyoyin da baka gane ba. To bayan ka ɗauko ta ka buɗe ta, za ta kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan misali, bari ta buɗe mu gani. Za ta kawo maka wuri kamar haka. Yawwa idan ta kama wuri kamar haka, abin da za ka shi ne, gashi nan daga nan wurin an sa daf, to sai ka taɓa shi. Shi ne wuri kamar inda ake browsing kenan. To bayan ka taɓa shi, zai kawo maka wuri kamar haka. To in ya kawo maka wuri kamar haka, daga nan sama akwai alamar search. Daga nan gashi nan alamar searching. To a nan wurin za ka yi pasting na link ɗinka wanda aka baka, aka ce ka zo ka yi wani airdrop ko kuma ka yi wani mining a cikin Wow kenan. To a nan wurin za ka yi pasting link ɗinka. Saboda haka yanzu zan ɗauko link ɗina, sannan kuma zan ajiye shi akan description ɗin wannan bidiyo ko kuma akan comment section na farko. Wanda bai san yadda zai samu link ɗin ba, zai iya dubawa sai ya ɗauki link ɗin sai ya je amfani da shi. To yanzu zan je in copy ɗin nawa a WhatsApp kenan. Saboda haka zan je in yi copy ɗin nawa yanzu. Bari in je in yi copy ɗin shi mu gani. Bari in shiga. Yawwa ga nawa nan na yi copy ɗin shi. To kuma zan ajiye muku akan description ɗin wannan bidiyo ko kuma akan comment section na farko. Mutum zai iya zuwa sai ya ɗauki wannan ɗin sai ya je ya amfani da shi. Yanzu sun ce mu sa wannan ɗin mu, password ɗin mu. Saboda haka zan ɗan yanke wurin kawai. Gashi kamar haka. Yawwa mun dawo inda muke so mu dawo. Ina fata an fuskanta ko? Bari in ɗan dawo baya ku gani. Idan ka dawo baya, gashi nan daga nan wurin an sa daf. Nan wurin shine wurin swap. Nan kuma shine wurin daf, shine wurin browser kenan. To sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka zo sai ka danna alamar search ɗin nan. Gashi nan sai ka taɓa alamar search ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka danne haka. Sai ka yi pasting na link ɗin da ka kwafo kenan, wanda zan ajiye akan description kenan. Bayan ka yi pasting, abin da za ka shi ne, sai ka taɓa alamar search. Gashi nan daga gefe hannunka na dama, sai ka taɓa alamar search. Gashi nan na taɓa alamar search. Bari mu ɗan jira shi kaɗan, zai yi loading. Za mu ɗan jira shi. Yawwa gashi nan yayi loading, ya kusa gamawa. Yawwa to zai kawo maka wuri kamar haka. To bayan ya buɗe, abin da za ka shi ne, daga can sama hannunka na dama za ga alamar connect wallet. Gashi nan daga nan sama inda nake nuna wannan. To sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka, a nan wurin gashi nan wallet ɗinka gashi nan ta yi connecting daga nan wurin. Babu buƙatar wannan. Kawai abin da ya rage maka shi ne za ka zo ka taɓa connect daga nan ƙasa. Za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, za ka ɗan jira kaɗan, zai ɗan yi loading. Gashi nan zai kawo maka, zai yi requesting sai ka yi confirm daga nan gashi nan. Bayan ka yi confirm za ka ɗan jira shi kaɗan, zai ɗan yi loading. Idan bai yi ba, sai ka sake komawa wurin ka ƙara gwadawa. Saboda yanayin network. Wurin nan inda nake ne ba network sosai yanda ya kamata. Yanzu za mu ƙara komawa, za mu ƙara gwadawa mu gani gashi nan. Muna komawa. Gashi nan yayi loading. Za mu ɗan jira shi ya gama. Za mu taɓa confirm. Duk lokacin da ka shigo, ko da ace ka zo ka tadda shi ya maka irin wannan abu, to sai ka je sai ka ƙara connecting wallet ɗinka. Kana yi in dai ka yi na farko, shi kenan ba buƙatar a ce wai sai ka sake. Da ka zo kawai za ka yi. Idan ma kuma ka ga ya sauka, to sai ka ƙara yin connecting wallet ɗinka. Sannan sai ka zo sai ka danna mining ɗinka. Ka ci gaba da mining ɗinka kamar yadda ka saba yi. Gashi nan yanzu muna dannawa. Bari mu taɓa mine. Gashi nan wurin inda na taɓa inda yake loading ɗin nan. Nan za ka taɓa gashi nan. Wannan abun ya fita, bari in cancel ɗin shi. Bari in cancel ɗin shi. Yawwa gashi nan nayi cancel ɗin shi. To kamar yadda kuke gani a nan wurin, gashi nan yanzu mun fara mining na Wow kenan. Wannan kamar yadda na gaya muku sabon link ne suka bayar. Nan kuma shine inda za ka duk bayan 24 hours
ake zuwa ake danna wurin. Duk bayan 24 hours za ka dinga zuwa ka danna. Wannan sabon link ne wanda suka bayar, suka ce a sake yin mining. Kun san an yi na farko, to yanzu wannan mining ne na biyu ake yi yanzu haka. Saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya mai da hankali ya dinga yi duk bayan 24 hours. Nan kuma shine wurin invitation, inda za ka yi inviting na mutane, na abokanka kenan. Idan ka shigo, bayan ka shigo ya kawo maka nan wurin, abin da za ka shine daga nan ga alamar kibiya nan sai ka taɓa wurin. Yauwa idan ka taɓa wurin, za ka ɗan jira shi gashi nan. Ga wurin copy nan kuma muka sharing zuwa social medias. To mu zamu yi copy namu gashi nan mun yi copy. To bayan ka yi copy sai ka je ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki don su ma su ƙaru, su ma su samu su shiga wannan abun nan. Sai kuma nan ƙasa, daga nan ƙasa shi ma. Yauwa daga nan shi ma za ka shige shi. In ka shiga akwai wasu 'yan abubuwa da ake yi a wurin su ma. Za ka ga sun baka USDT guda ɗaya gashi nan. To za ka iya staking ɗinta. Za kuma ka iya wannan kuma su ne wurin da za ka yi wasu 'yan abubuwa haka. Wanda za ka samu WOW free da kuma USDT free duka. To amma dai a farko in ka buɗe ba za ka samu ba sai kuma bayan gaskiya ka ɗan jima da yin mining tukunna. Sannan za su fara ba ka dama ka fara yin waƴannan abubuwan duka yanzu. User ne kai, to gaskiya ba za su ba ka dama ba. Dole sai ka jima kana yi tukunna sannan za su ba ka dama. Ina fatan an fuskanta. Nan kuma shine wurin wannan kenan, wurin message da kuma news da kuma chatting duka a nan wurin. Za ka dudduba ga abubuwan da suka tuttura maka da sauransu. Ina fatan an fuskanta. To haka ake yi idan yana farkon zuwan ka, ka danna mun alamar subscribing sannan kuma ka taɓa mun alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar na ɗora. Na gode.